Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau za mu yi magana akan words for work. Words for work, kalmomi na tafiya. Limp, ɗingishi. He is limping because he hurt his knee. Yana ɗingishi saboda ya buge gwiwarsa. Tota ko staga, tafiya ana rangaji, tangaɗi kamar na yaro wanda bai iya tafiya sosai ba. The man is staggering. The man is staggering. Mutumin yana tangaɗi. Toddle, tatata. The child is toddling. Yaron yana tatata. Face up and down. Kaiwa da komowa. He is pacing up and down, waiting. Yana kaiwa da dawo, yana kaiwa da kawowa, yana jira. I crept into the room. Na yi sanda na shiga cikin ɗakin. Tiptoe, sanda ta tafiya akan manyan 'yan yatsu. Tiptoe, sanda ta tafiya akan manyan 'yan yatsu. You shall tiptoe not to walk off the baby. You shall tiptoe not to walk off the baby. Ka yi sanda kada ka tashi yaron. Let me stand on tiptoe to reach the shelf. Bari in yi ɗage in taɓo kantar. Wade, tafiya cikin ruwa. He waded into the river at a shallow point. Ya yi tafiya cikin kogin a waje mara zurfi. Stroll, yin yawo don nishaɗi. Let's take a stroll. Mu ɗan zazzaga. Wanda, gantali, yawon banza. Where are you wandering? Where are you wandering? Where are you wandering? Me yasa ko da yaushe kake yawon banza? Swagger, strut, yanga, rangwada. I like it when she passed by swaggering. Ina so in ga ta wuce tana yanga. She threw strut before him. She threw strut before him. Ta yi rangwada a gabansa. Trudge, tafiya a gaje ko tinkis. He strode home after a long walk. Ya tafi gida tinkis bayan doguwar tafiya. Shuffle, jan kafaɗa ko layi. He shuffling across the room. Yana jan ƙafa yana zagaye a ɗakin. The queue shuffled forward a bit. Layin ya ɗan ja kaɗan. Alhamdulillah, ana muka kawo ƙarshen wannan littafi na special words, kalmomi na musamman na Anas A. Kamfa. Sai kuma a cikin wani sabon shirin namu in Allah ya kai mu. Sai an jima. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi mana comment. Abinda baka gane ba ko wani mistake kana so ka gyara, za ka iya mana comment ko ka tuntuɓe mu ta Facebook. Sai an jima.